mu tafa wa Jalla rediyo, Jalla rediyo, gatan talakawa rediyo, Jalla rediyo, gatan mai gata rediyo, Jalla rediyo, gatan maragata rediyo, Jalla rediyo, muryar talakawa rediyo, Jalla rediyo, Eji Idris a rediyo, Jalla rediyo, shirye-shirye suke ba gandiyo, Jalla rediyo, mita 98 suke, Jalla rediyo, da ɗigo na ɗaya Jalla rediyo. Ku kamo tashar Jalla rediyo, ku saurare, Jalla rediyo, mutan karkara Jalla ga tashar rediyo, kamawa, Jalla rediyo, ina yan birni Jalla maza ku rediyo, kamawa, Jalla jirgin rediyo, fitan talakawa Jalla da ne kama ke rediyo, kota, Jalla ga fili rediyo, ga mai doki Jalla sai su kuwa rediyo, baraki, Jalla mita rediyo, 98 ne Jalla da ta na daya maza kamo, Jalla rediyo, ake ma kamo, Jalla rediyo, ma kamo, Jalla rediyo, kowa ya kamo, Jalla rediyo, ani ma na kamo Jalla rediyo, mita 98 suke, Jalla rediyo, da ɗigo na ɗaya za ku same su, Jalla rediyo, Sani Marshal Road a kanan dabuwa, Jalla rediyo, dole ne mi muku jiniya, Jalla rediyo, tunda yau kun zamto seniya, Jalla rediyo, jiran ɗan ga aikin sautiya. Jalla rediyo, Jalla rediyo, Jalla rediyo, Jalla rediyo.